ku ba da kiɗan janar a sama. Sai baba. Yawwa bari mu ga a jadawalin yau. Ba ka shuta. Ba ka shafa. Ka amma ne fa na yan wahala. To yanzu ne kamata taba. An taba. Yes. Nan kunna ne. Yana bai wannan ba. Aka taba wancan. Gaba ɗaya wannan yana kunna fara. Ta Allah je kunna ɗan azarbaɓi. Allah bai sa ido ga gani. Yawwa, please ga wannan aka yawwa. Ka amma ka ce ta kai jante. Ake da a jadawali. Kai. Ai kawai ka hakuri kowa ya jikin sa kuri shugaban kasa. Ya bai za mu daina faɗin ayi gangami a zo a ceci ƙasar nan ba. Bai za mu daina faɗin ayi gaskiya wajen yin zangaban nan ba. Bai za mu daina faɗin ayi gangami a zo a ceci mutane ba. Shi da Allah mu ma ba cuta muka samu aikin ba.